na zo na faɗa ka san ai a ra'adi shi irki ya fi gyaɗa abin da APC ta yi ba mai abi mai haka ke sai ka nace ku ba a hankali kowa nan sai ya abu ne ka duba a gani taka ce kai kadai kai ma taka ce ku yi ta sha habba kai ku ba a hankali mana ni ne na ce ma akwai ƙari ku yi ta sha inda yin wace nan ya kun koshi to a kori yunwa sakon abubakar ata na zo na faɗa ka san ai amma dai malam Kamil sai in ce Allah ya saka ma da alheri ko ai datsi ne ba kaɗan daga shagon Alhaji Rambo kenan datsi ne ba kaɗan daga shi kenan ga ma masallacin ba ka ci a hankali dai kakka shaki wannan anya da na je Madina sai na tambaya sai na ce wannan abun wai shi da me ake yin shi wannan mai a'a ya kuke irin wannan to ku ci a hankali ma zan karo muku ba wannan na Madina ne wannan kai ai wannan na Niger Mosquito kake ko Rambo ka shiga ne wa gaskiya Mr. Rambo bismillah da Allah nan ba ka shiga ne wa Allah amma shi irki ya fi gyaɗa abin da APC ta yi ba mai abi ba ya ga musu cikin sauki a shina insha Allah cika koshi ba ya hada zan wannan ba wai hada kankana da ruwa ba hada kankana mana a wannan ba ya karsa kankana ba ai wannan nake ga kaga wannan wai ba iya dinga kwanga ba kenan ba iya dinga muke hada ana sai da kayayyakin shago kamar yadda tire da ake sai da komai daga ce mata provision komai da komai za a samu provision komai da komai za a samu ana sai da kayan zaki abubuwan da ke ga wata madara can ba a samu to ba tsaro ba aiki kuma ga yunwa ba ma ki mu furta ba ni ban shiru ban tsoron kowa tunda ba shi ya halittan ba ina furta to shekara bakwai muna kallo kun ga ba su yi mana aiki da koman biba sanitizer a koman da family care magani a koman da biredi aminci da akwai ba ni sabulu babba muna da diba to a faɗo man su duka ba ni burush makilan akwai a bani madara fik a bani yan gari guda biyu amma wata kala madara fikin shawa da ruwa yanzu ni duk ba ma wannan ya kawo ni ba a bani kifin gwangwani da tumatirin gwangwani idan da akwai amma shi ya sha shi ba wani abin nan yanzu duk waɗannan kayan dama kuna sai da su anan nake zuwa cikin gari ina yin yawo na sai dai in je in sha yawo in dawo yanzu hada bibo lipton ban sani ba ina gama kewaye gari ban same shi ba lipton lalle mu nesa ta zo kusa yau da abu a gida amma muna shan yawo ba mu samu ba to jama'a ga me son ya mallaki waɗannan kaya duk sun tattara ne a shagon Mubarak Rambo wanda ke anguwar ba dole kusa da masallacin Variety za ka same su cikin farashi mai sauki insha ga mai bukatar duka waɗannan kayayyaki zai iya tuntuɓa mu akan lamba wayar mu kamar haka 0810 61 53 38 41 insha Allahu za ka same mu a shago wanda yake a kusa da masallacin Variety a unguwar ba dole idan kana bukata muna da agent wanda za su kawo ka har wannan shago sannan kuma za ka samu wannan kaya akan farashi mai sauki idan ka biyo ta hannun wakilanmu na wannan shago sai kun zo kada ku bari wannan gara basa ta wuce ku shagon Mubarak Rambo